fa tsaro sai an tashi tsaye ake samar da shi ba wai haka kawai yake zuwa ba. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo in nuna muku wani abu. CCTV camera na ɗaya daga cikin manyan matakan tsaron da ake amfani da su a wannan zamanin. Ƙasar China ta fi kowace ƙasa yawan kyamarorin tsaron nan, inda yawan su ya kai kimanin miliyan 700. A garin Beijing kawai sun fi miliyan 10, kamar yadda kuke gani ga sunan fata-fata a ko'ina. Zai yi wahala ka yi tafiyar minti 5 baka ga wannan kyamarar ba. Ga sanan da inda mutum ya shiga sai ya gansu, tun daga kan titi ne, a gaban shaguna ne, ma'aikatu, ko ina da ko ina, inda ka shiga sai kai karo da ita. Ba wai hotuna ko sautin muryar mutum kadai suke dauka ba, a'a tun daga suna, adireshi da duk wani abin da ake bukata game da kai za ta nuna. Kana fitowa daga gidanka ita ce za ta fara yi maka sallama. Duk wani motsi da zaka yi a kasar nan, to ko malama Asma'u na nan tana kallon ka. Shin wani kalar matakin tsaro kasar ku take amfani da shi domin baku kariya? Ku rubuta mun a comment.